Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yawa, yanda za a yi connecting ɗin OKX wallet na Mimifi kenan. Yanda mutum zai yi, kowa ya fara ɗauko OKX wallet, OKX exchanger a ta nan. Ina OKX exchanger da ita za mu yi amfani insha Allah. Ga OKX nan, wannan OKX wanda ba san ta ba, ga ta nan OKX exchanger ita ce ta daina aiki a Najeriya. To za a je a ɗauko ta. In aka ɗauko ta za mu yi amfani da ita. Amma mutum ya ɗauko ta sai ya creating ɗin wallet ɗinta. Bari mu shiga cikin ta. Ni ina da wallet ɗinta. Idan mutum ya shiga sai ya open ɗinta ya buɗe komai da komai. Amma mutum ya kunna VPN. Idan mutum ya kunna VPN, in Allah ya yarda komai zai daidai. Wanda bai gane ba sai mu magana insha Allah. Yau da farko idan muka shigo cikin OKX wallet haka, example. To bari sai mu wannan abin da yake tafiyan nan. Gashi nan, wannan abin. A cikin shi za mu duba, mu ga inda za mu shiga. Gashi nan anan. Check your Mimifi airdrop eligibility, sai mu shiga. To abin da za mu yi, sai mu shiga connect telegram. Connect telegram sai mu shiga. Misali, ya buɗe. Idan ya buɗe haka, yawwa, idan ya buɗe sai mu shiga continue haka. Mu shiga continue sai mu sa telegram abin da ɗinmu nan wajen. VPN ɗina yana akan Romania ne, sai sa nuna Romania. Sai mu canja ya dawo Nigeria 234 ya dawo Nigeria. Sai mu sa number waya 0623473S4. sai mu sa. Muka je cikin telegram za mu ga sun turo message haka. Bari mu shiga. Yawwa, ga message ɗin nan. Sai mu shiga message ɗin mu yi confirm. Ga confirm na ana. Sai mu shiga accepted. Sai mu koma cikin OKX wallet haka. Min confirming zai wuce. Gashi nan accept. Shikenan. Yanzu ya nuna min duka abubuwan da nake da shi da Mimifi ɗina. Duka ya nuna min airdrop ɗina. Gashi nan coins 4 billion, spins 1000, premium, 20 transaction, telegram stars. Komai abubuwan da kai gaba ɗaya za ka gan shi ya nuna ma a cikin wallet ɗin. To insha Allah wannan shine hanyar da kowa zai bi yayi abin ɗin wallet ɗin shi insha Allah.